Congratulations ga duk wanda suka yi FAO airdrop, domin akwai update da yake nuna cewa za a yi listening ɗin FAO a wannan wata da muke ciki na Disamba. Kamar yadda na faɗa muku a bidiyon da na yi a baya cewa FAO airdrop yana da tsari irin na docs, babu wani wahala a ciki, tax kawai za ka shiga ka yi a baka FAO airdrop. Duba ka gani bai wuce wata ɗaya da kawo FAO airdrop ba, but amma ya samu mutane sama da mutum miliyan 15 a ciki. So, na fara ganin wannan update akan listening ɗin FAO a CoinMarketCap, wanda CoinMarketCap ɗaya ne daga cikin top crypto data platform da muke da su a yanzu. Suna faɗin cewa FAO takan set for major crypto listing and airdrop. Suna cewa a ƙasa, the FAO token is preparing for a significant listing on major crypto exchange scheduled for December 30th, 2024. So ma'ana suna nufin FAO airdrop sun shirya tsaf domin listening ɗin token ɗinsu a major crypto exchange. Sa'annan sun yi scheduling a 30 ga watan December 2024. So domin tabbatar da wannan labarin, na ziyarci official community na FAO airdrop a Telegram. Suna cewa su kuma it is been an incredible month since FAO launch, and we have already hit over 5 million users. We are beyond grateful for each and every one of you who is been with us supporting and growing the community. Suka ƙara da cewa important details, FAO's farming season end in December. We will announce the exact date, but rest assured we have not stopping there. So ma'ana sun ce suna mamaki duba ga nasarori da project ɗin FAO ya samu. A yanzu suna da mutane sama da mutum miliyan 50, so don haka suna farin ciki da kuma miƙa godiya ga dukkan illahirin mutane da suka ba da gudunmawa domin gina wannan project ɗin ya kawo wannan matakin. So suka ƙara da cewa a ƙarshe, FAO farming ya zo ƙarshe a Disamba nan, za su sanar da takamaimiyar ranar da za a yi listening. So amma suna da tabbaci a cikin wannan wata na Disamba za a yi listening. So listening ɗin zai iya kasancewa farkon watan, zai iya kasancewa ƙarshen watan, zai kuma iya kasancewa ko tsakiyar wata. So koma dai yaushe ne wannan project ɗin insha Allahu za a samu profit a ciki. Duba ga CoinMarketCap da kuma magana da FAO a team suka yi. So insha Allahu a wannan watan za a yi listening ɗin FAO. Sa'annan muna sa rai za mu samu major profit a FAO airdrop, duba ga project manya da suke supporting ɗin shi, irin Ton blockchain, irin Binance, irin Docs, so da dai sauransu. So Allah ba mu sa'a. Ga wanda ba su fara FAO airdrop ba, har yanzu suna da ɗan lokaci, za su iya farawa. Ga link nan nasa a description ɗin bidiyon nan. Idan kuka shiga za ku shiga wurin tax, ku yi tax ɗin ko iya shi idan ka yi za ka iya samun FAO ƙwaya 12,000, wanda ana listing kai ma za ka iya cirewa. Idan muka kawo ƙarshen bidiyon nan, so idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so that in muka ɗaura sabon bidiyo wani update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba, bye.